Hey, wai me ke trending ne? A canza kuɗi. An ce a canza kuɗi. Ba sababbi wai a canza kuɗi. A canza kuɗi. Kaji bobo za a canza kuɗi. A canza kuɗi. Muna ta fama a canza kuɗi. Ba ko sisi wai a canza kuɗi. Babu kuɗi. Babu kuɗi. A faɗa musu wayo babu kuɗi. Babu kuɗi. Suka ce wai sai mun canza kuɗi. Wai na sababbin babu kuɗi. Babu kuɗi. A faɗa musu samsam babu kuɗi. A sake sabon nema. 'Yan Naija sanni da fama. Sun ce koma gona an rufe kota babu abinci. Yanzu a canza kuɗi. Wai sai mun canza kuɗi. Kuma ba sababbi mu canza kuɗi. A sake sabon nema. Ba ni da kosis. Ba ni da kosis. A faɗa musu ba ni da kosis. Ni kwa ina shagali. Suna ta canza kuɗi. Ni kuma ba ni da shi. Za a sake sabon nema. Dangote ne babban yaro na daga yanzu. Ana ta canza kuɗi. Da sun ce babu kuɗi. Suna ta bunna kuɗi. Da sun ce babu kuɗi. Ana ta canza kuɗi. Mu mun canza kuɗi. Yanzu na jatu mun canza kuɗi. Do an canza kuɗi. Alasasse sun kai bankin. A biya bashi da kuɗin. Alasasse sun kai banki. CBS danna kuɗin. In baka ci ba a ci ma. Da sun boye kuɗi. Suna ta binne kuɗi. A yi sabon nema tare kuɗi. Da sun boye kuɗi sai yanzu suke ta fito da kuɗi. Da sun binne kuɗi sai yanzu suke ta fito da kuɗi. To a kwace neman kowa. A bawa kowa dama. A sake sabon nema. Dole mu tara kuɗi wallahi. Dole mu tara kuɗi. Dole mu tara kuɗi. Ku faɗa musu dole mu tara kuɗi. Dangote ne manajana. Atiku mai gadi na. Bola Tinubu mutumina. Mutumina. Bola Tinubu mutumina. Ana da canza kuɗi.